yi zo mana. Ina za ka je ɗan iska, har yanzu kai ka ƙi yin hankali ko? Ka ƙi ka girma. Ni ba ko? Wurin ladin gwazon je zan ci. Tana ta jira na. Wurin ta zan je zan ci. A yanzu baka daina wannan iskancin ba, jiya ma ba yadda na ce ma ka daina kula ladin wannan ba ko? In ka samu ɗan taro da sisin ka sai ka je ka kai wa ladin wannan, kai ɗan iska ba ka ji ko? Sata fa za ta aure ni ko ba sadaki kuma To ni yanzu duk ba wannan ba, aiken ka nake so ne. Aiken ka zan yi. Naira 4,500 ce gata, amma saboda shashancin ka na san wawa ne, za ka iya zubar da kuɗin nan. Saura in na ba ka je ka kai wa ladin gwa. To ina za ka aike ni? Wajen Ale ɗan Liti mai adashi. To in na dawo za ka siya min madara. Zan siya ma. To hadda biskit. Zan siya ma biskit hadda wafa. Yanzu ga naira 4,500 ɗin nan gashi. 1,000, 2,000, 3,000, 4,500. Kaga in na janatar da kai a kofar gidan Sila Dungo in ba he na zane ka da tsamangiya ba. Allah. Ka ji ni? Okay. Kai mata za ka yi kenan. Kai mata za ka yi kenan. Ka ci gaba gashi, ka je ka kai mai. In zo in tadda kai a kofar gidan Sila Dungo. Za ka siya min cizi. Zan siya ma cizi, he ka ci cizi ka ture ma. Ka ki kai hankali shekara 16 ka ki ka girma. Kashi kuma wannan gahi nan ya dame ni da kira, so nake in canje wayan nan, ina daukan kudin adashin nan zan je in canje wayan nan. Yaran nan ba sa ji, yaro yanzu ka duba shekara 16 ya ki yin hankali. Wai aure wannan yaran haba, ni ba na son irin wannan rayuwar ba. Allah. Yanzu bari mu ga in aka dau kudin adashin nan wacce zan siya. Kaman 11 zan siya. Kaman 11 naga yanzu ita ake yayi. Gaskiya kuɗin nan fa samun leda zan ɓoye su wallahi, saboda yana in dai na wular da kuɗin nan yau fa sai ya ci ubana. Ni kuma ina so yau a siya min cizi dan ji daɗi, ya hana ni ma zuwa gurin ladungu. Bari in samu leda. Ledan nan ta yi wuya ne, yawa ga wani leda wallahi. Koyi kuɗin 500 guda 9. Ni ya bani kuɗin na ya aure zan yi. Yana aure ladin wannan yawa din ta ce ko ba sadaki za ta aure ni kuma san ta nake wallahi. Yau kona ma gidan mu akan ta wallahi. Na wake da buredi ma ta fara kakarar mu. Garin Hausa wannan fa akwai matsala. Allah ina ga wallahi wurin maman yabo za mu koma. Sai gari man ka je neman sana'an kai ba Hausawa ba ma ba za a baka ba. Kabilanci yayi yawa. Kabilanci Najeriya akwai matsala fa. Yayi ajiya. Allah yayi ajiya. No. Kora uba. Bara mu gani yasi. Why? Anamandia zikwe. Anamandia zikwe. Dia biyu uku hudu biyar sida bakwai takwas tara. Namandia zikwe guda tara kin ba mu sadaka yanzu nan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yau kai ya za a siya musu kudi anko. Kura za a siya musu kudi anko. Ko ba mu si komi ba za mu aje ma za mu bari kai ya kudi anko. Ba mu sala muna nan. No.
Kudin ki ne kina nema? Kuɗi na wulan ne tun da zo kuma ni tsoro nake jin je gida yana ya kashe ni sai ya kashe ni. Yanki za ta kashe ki? Za ta kashe ni. Akan kudi? Bara ba Hausa dan iska ne o. Shine kudin wanda kin yadda a cikin bakin leda. Shine muka ga naman da su kai 500 da tara. A cikin wani bakan leda. Kirci. Wallahi ba mu gansi ba. Wallahi ba mu gansi ba. Wallahi ba mu gansi ba. Wallahi sai ka biya ni kuɗi wallahi sai ka biya ni kuɗi Allah sai kin biya ni kuɗi na ƙarya ne wallahi sai mun biya kin ga mun miki kama da boron ya aka kawai in je gida aka ce ni wallahi kin biya ni kuɗi na wallahi ka biya ni kuɗi na aka kase akuya ma bolanta na ke ma aka kase kiya banza mu za kin taba ganin yarbawa yayi sata ta kire na mana kin yadda kudin ki can da kika yadda amma mu ba mu kika yadda ma kudi wallahi sai ka biya ni kuɗi na wallahi kwara kwata kuma kin biya ni kuɗi na ƙarya ne wallahi kin biya ni kuɗi na wallahi kin biya ni sai wannan rena hankali kawai me yake faruwa ne haka bari mana bari mana me yake faruwa ga mu me yake faruwa me yake ciki kai mai gida wannan ta rena hankali wai za ta rena mana hankali ta sai mun mata sata to da kai me yake faruwa faɗa mu wai ya za wannan zo wula da kuɗi shi ya dauki kuɗin fa wallahi ke ta kika dauka wallahi ba zai ba kin ga lokacin da mun ka dauka maki kudi ka ne san ka dauko masa kudi ka dauko masa kudin sa mu ba mu dauka kudin si ba ya kudin yake ya kudin yake a shi zaki tambaya kudin yake ya kudin yake to misali to mu kudin si a bikin leda kuma na mantiya zikuye ne guda tara 500 guda tara amma mu ba mu dokan mai kudi ba ya ka san na manja zuku ne ba tare da kai ka dauka ba a ko tunani muka yi muka ga tunani si akai kai ana ji yanzu ka je zan karɓa maka hankali wallahi ba ne da ba zan turo kudin ki ne zaki karba da zan caje mai wallahi ba zan hakura ba yana turo min kwata mu kuɗi na Allah wallahi na ce ma a hankali zan karɓa maka kuɗin ka ni zan turo min raba mu ni zan turo dan yaraba kaga dai kai mutum daukan adashin nan zan je in sai ai ba zan sai hot seat ba la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me kake so ka ce wanda ka saba inna ma yanfusa ala nafsi wa man taqarrabu awwaya za ka karabu la ilaha illallah muhammadur yau za ka koma makaranta hadda yau za ka koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kudin nan fa kakkaje ka yau kaga kudin nan wallahi an samu matsala ina gaya wani bakin ba albare ne shi musulmi ne ko arne ban ma sani ba kan ka tafi me na ce ma kwashe ku ai ban sani ba ina tafiya ina fama da zugin zuciyar masoyiyata a cikin zuciyata ai dole a gani ina lillahi wa inna ilaihi yanzu menene ka kai mai kenan kudin sun fadi sun fadi wayo Allah na sun fadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sun fadi wallahi suna ina a ina ka je ka ajiye wallahi fadi mu je ka nuna mu wanda to nan ka gudu no why no no